so na gaske ba za ya yi wadarawa. Ashe so yana da daɗi, na ce so yana da ɗaci. Ka so wanda da ya nuna wasu ko a cikin dare da rana. Ummi na sa kire kin kwanta kin zamto jinin jikina. Ina kaucewa mujiha yar gota mai neman ta sani rana. Wanda ka so rayuwa ya soka to baran ka babu kuna. Soyayya tana da daɗi na shaida sakan duniya da fadi na duba. Tafiya don tayi shi ne waiwaya ko biyan ku ce ya iske jiya. Da wuya ka gane mai son ka duniya, junan mu mai wa kyakkyawar annaya. Mai kwaɗayi yake da yawan bani ai gaskiya guda ce ba jani ba na fushi bane har wani ya ziga ni. Komai nake na kan sa zurfin tunani, nisan ya kai cikin daru bai iyawa. Ba zan biyewa mai neman tsokanawa, ban san hayaniya ba zan ce ban ba. Allahu ne rage ba wani dan adam ba. Na tabbatar da so cikin ƙa'idar shiga garka ta so akwai kyau a sallama. Ina mai gara gama duk so da ƙauna gaba ɗaya na kinkima. Soyin zai shiga jiki bai da zare ina za ya zandama. Aka nuna so gari aka kai maraban da shi aka karama ka karrama. Maza zama har ma da mata maza da bar kuma.